a gobe kiyama idan an tsaya a filin hisabi, a farko waɗanda za musu hisabi su ne mutane uku, da malami da mai dukiya da kuma wanda ya yi jihadi ya mutu a filin jihadi. Waɗannan mutane uku su za fara kawo su a filin hisabi a tsaye da su gaban Allah. Allah ya fara tambayan shi wannan malamin tukunna, gashi mahadacin Qur'ani ne, ya san kaza ya san kaza ya san kaza, tambaye shi, shin kai ban yi maka baiwar ilimin abinda annabi ne ya zo da shi ba? Shi Allah ka min baiwar wannan, ka bani, to me kai da shi? Ai ina qiyamul layli, ina kaza, ina wa'azi, ina kaza, ina kaza, ina kaza. Allah ce ƙarya kake yi. Mala'iku su ce ƙarya kake yi. Kayi ne kawai dan an ce kai wani kaza ne, dan kai masani ne, dan ka kai kaza. Kana so a yaba maka, kana so a girmama ka, kana so a kambama ka, kuma an yaba maka din, an girmama kan, an kambama kan, shi kenan ladan ka kenan. Dan baka yi dan Allah ba, a aje shi gefe, a kawo mai dukiya, kai ban yalwata maka arziki bai ce Allah ka bani, to me kai da shi? Wallahi duk shekara ina zakka, na je aikin haji, na taimakon miskinai, na taimakon marayu, masallaci na gina, na yi kaza, da mu ake kaza a gari mu kwa kaza. Jiya lissafa alkhairan da ake yi da shi. Allah ke tsaya nan, ƙarya kake yi. Ai duk wannan abin da ka yi shi, ka yi dan a ce ku ne masu yi, ku mutanen kirki ne, masu imani ne, komai addini da ko aiki ba komai na alkhairi sai da kai. Dan ka samu girma cikin mutane, ka dinga faɗa a ji cikin mutane, ana daraja ka, ana girmama ka, kuma an daraja ka, kuma an faɗa, kuma an girmama ka. Zauna nan. Sannan a taho da na uku shine wanda ya mutu a filin daga. To kai bawa na, a wani hanya ka mutu sai ce Allah ya kai mun umurni, an yi umurni a je a jihadi, kuma na fita jihadi, na je na yaki, na kashe kafirai, har ni ma kashe ne shahada. Allah ya ƙarya kake yi. Kawai kana zuwa yaƙi ne dan a ce kai jarumi ne, a ce wane bai tsoron gumurzu, duk wani gumurzun da aka yi da shi aiki, ai jarumi ne, babu kaman wane. Ko kuma kayi ne dan ainihin mai ƴan uwanka na ciki, ko dan danginka na ciki, ko kabila ka na ciki, dan kishi wannan, ba wai kayi dan ni bane. Haka Allah zai ki da waɗannan mutane guda uku, da su za a fara hisabi. Sai manzo Allah ya ce ya Aba Hurairah, kaga waɗannan mutane guda uku, yace wallahi su ne farkon mutane cikin halittun Allah ta'ala da za a fara ruru ta wutar jahannama da su. Su ne makamashi na farko da za a fara zuba cikin jahannama dan ya haɓaka, ya bunƙasa kafin a kawo sauran mutane. Ka kenan ashe za a yi jihadi, a mutu a jihadin, kuma a yi mutuwar banza dan ba ikhlasi cikin zuciya. Magana ne na zuciya. Kada kalli mutum waye shi wani ba shi bane, magana ne ainihin da yi dan Allah. Da yawa ga mutum ka hiya maka tudu a idonka, mutumin arziki mutum gida, amma zuciyar ba kyau, aikin banza yake ma kansa, ana samun wannan. Wani kuma ka rena shi kamar abun banza ne, sai baka mamaki a lahira, ya sha gaban ka. To shi yasa mutum in zai abu ya tsaya ya jare zuciyarsa tun farko tukuna kafin ya fara aibin da zai yi, idan dan Allah zai yi. To ana samun wannan.